nan yana nan yana garin nan wallahi yana hotel bai tafiyan nan ba. Ke ya aka kika sani wa ya gaya miki? Gashi yanzu nan kamata da tsoron kunga. Ku kwantar da hankalinku yanzu muka yi waya da shi a yanzu nan zai shigo kwantar da hankalinku. Ashe dama ba ka da mutunci ba ka da kima irin mutane duk abin da kake faɗa ƙarya ne akan mu to wallahi ni idan ka ga na zauna a gidan nan daure na akai wallahi ba zan taɓa zama a cikin gidan ba. Kaje akai mu ba hanya bane. Kana nufin editing ne? Ai wannan editing ga abu baro kana gani ka ce mana editing? Editing ne mana. Wallahi Allah. Ai mun san ta yadda ake editing din da kaga mu ba jahilai ka auro ka ajiye a cikin isa ba. Rike bai isa ba ya zama imani gaskiya ni ma na fara ba me yasa ba ka canja halanka ba haka bane za mu sulhunta ka ku mun haka ku dawo iyalina inna lillahi mata na ku kadai nake duba ko ne farin cikin gida kun ji iyalaina mu zauna ni da ku akwai kauna mi ibada kar ku bar da matana kai tsaya gaji ban wata kalmar da za ka yi ta yaudara kai ne ka jawo zaman gidanka na ji na gaji ni ma ka sake ni ne zaman gidanka ban iyawa na haƙura na gwammace zaman gidan ba zai fi min kwanciyar hankali maza ba zaman gidanka ban iyawa kai ka fara cikin jakata yau ƙarshe tarayya ta da kai ta zo kai haƙuri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tunda ke ce ta fare gani gaban ki ina roko da ke ni na saba in kika tafi ni zan da ku haba uwar gidana ki tina alƙawar da muka yo da ni da ke ka daina tuna bayo zama da kai ba zan iya ba inda dai halinka har yanzu ba za ka sauya ba ka daina matunani da zama da kai ba zan iya ba lokacin ka ya haƙuri masace gangare ni da kai kai haƙuri ke ce da rayuwata amarya ta gani na taho ni da ke nake nuni a barkwatance zo nan taho na gyara halina taho mu zauna zama na so na baki duka sirri ke adana gunki ne yabo yarda da ni ka daina matunani na kwakwa da janyo ai ma ƙaho zaman gidanka na bar shi ban zan iya ba cikin nuwa ka ja jikinka ka kauce zan